ce gani gani na ce gani. Tun da kin zo ba za na bar ki ki koma ba, ba ni dama daga zuciyar ki in samu rabo. Tun da ka zo ba za na bar ka ka koma ba, ba ni dama daga zuciyar ka in samu rabo. Ashe dai zance muke guda, da bawo asalin jikin gyaɗa. Zato na biyu ta wuce guda, cikar abu gane shi an gwada. Mai dangaye tanadin bida, da sauri ba a baje shi zanen zamo. Karki abin da ka ga zai fi maka ko nan gaba, zahiri kaɗai muka sani don ba mu san gaibu ba. Sai haƙuri tun da ka taso a cikin yan uwa, tsara ko da sassaƙa gamje bai faɗi ba. Ko ai ba da Allah liman shi ne gaba, mai nema da haƙuri zai iya samun rabo. Kin zo ba za na bar ki ki koma ba, ba ni dama daga zuciyar ki in samu rabo. Ayya! Tun da ka zo ba za na bar ka ka koma ba, ba ni dama daga zuciyar ka in samu rabo. Mai sauri bai zarce mai gudu, da tsalle aka tsallake tudu. Idan na tuna al'ummar kudu, na kan yin komai da su gudu. Albarkar Allahu wahidu, ya tsaftace duk zuciyar musamman gyambo. Ka bar kowa kai ta addu'a, da sanni ya zam ka wuce sa'a. Kawa makiyana ka farra'a, gurin kowa kar kake ba'a. Ka bar kowa